Assalamu alaikum da barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Da Allah idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda zaka kalli email ɗin, zaka canja email ɗin wayarka ko kuma Gmail ɗinka. Yadda zaka canja Gmail ɗinka shine da farko abin da zaka yi shine zaka shiga cikin browser ka. Kamar yanzu mu bari mu shiga cikin browser mu ta Chrome wannan kenan. Ita ce ko Opera ka. Idan ka shiga ciki kamar haka abin da za ka yi shine da fari idan ta buɗe maka za ka zo nan wajen za ka yi searching. Za ka rubuta gmail.com, za ka rubuta googleaccount.com kamar haka. Kamar yadda na rubuta shi a nan wajen za ka rubuta shi googleaccount.com. Idan ka rubuta shi za ka yi searching zai yi maka searching kamar haka. Idan ya buɗe maka wannan wajen da farko abin da za ka yi shine ana so ka shigo wannan wajen da za ka ga settings ɗinka. Za ka zo ka mai da wannan wajen naka zai koma kamar haka. Wannan wajen zai koma desktop side. Idan ka cire shi idan ka maida shi desktop side zai buɗe maka shi haka da filin shi gabaki ɗaya. Yadda za ka yi shine in ka shiga za ka yi searching google gmail.com. Za ka yi searching gmail.com. Idan ya buɗe maka gmail.com abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zo ka wannan wajen da ya buɗe ɗin nan ga wurin da aka rubuta gmail.com a nan wajen, wannan wajen shi za ka zo ka shiga kamar haka. Idan ka shiga wannan wajen abin da za ka yi shine bayan ya buɗe maka zai buɗe maka gaba ɗaya yadda Gmail ɗinka yake na cikin kan wayarka, wato tsohon Gmail account ɗinka kamar haka. Idan muka shigo ciki zai nuna mana wannan wajen kamar haka. Abin da zai nuna mana a nan wajen shine za mu shiga wannan wajen da aka sa alamar settings ɗin nan, za mu shige shi kamar haka. Idan muka shiga wannan wurin ya buɗe mana direct zai kawo mu wannan wajen. Idan ya kawo mu wannan wajen abin da za mu yi ga wurin da aka rubuta all settings ɗin nan shi za mu shiga kamar haka. Idan muka shiga ciki ya yi searching ya buɗe mana a wurin za mu ga abin da ya kamata mu yi. Yanzu haka yana searching ne ga shi nan. Idan ya yi searching ya buɗe maka kamar haka, wannan wajen da ya yi searching ya buɗe mana ɗin nan sai mu zo mu shiga. Ga inda za mu zo mu shiga idan ya buɗe mana wannan wajen za mu zo mu shiga wannan wajen da aka rubuta show all option ɗin nan ga shi nan kamar haka a nan wajen. Za ka zo ka shiga wannan wajen. Wannan wajen da aka rubuta POMB IMAP ɗin nan shi za ka shiga. Idan ka shiga wannan wajen direct zai searching zai buɗe maka. Idan ya yi searching ya buɗe maka yanzu haka ga shi nan yana searching yake yi. Yanzu idan ya yi searching zai buɗe maka wannan wajen. Zai ce maka add forward address ɗin nan kamar haka ga shi nan a nan wajen. Wannan wajen da ya ce add forward address ɗin nan yana so ka saka sunan email ɗinka na da wanda yake shine. Yanzu misali zan nuna mana email ɗinmu yanda sunan email ɗinmu yake na da. Za mu shiga ciki mu gani. Wannan shine sunan email ɗinmu ga shi nan a sama kamar haka. Wannan wajen shine sunan email ɗinmu alibala0222@gmail.com ɗin nan. Za mu shiga mu canja shi kamar haka. Idan muka tashi za mu koma cikin browser mu. Za mu zo mu kamar haka sai mu shiga add forward address ɗin nan. Idan muka shiga direct a nan wajen abin da yake so ka saka shi ne canja email ɗin da za ka canja, shi sunan da za ka canja na wannan email ɗin naka. Idan ka shiga ciki yanzu za mu saka mu gani. Zan ce misali zan rubuta Ali Bala GSH 022 sai mu zo mu wannan wajen da ya ce mana next sai mu danna next ɗin nan. Zai ce invalid forward address zai ce maka wannan wanda ka saka ɗin ba zai yi daidai da wannan ba. To za mu dawo nan mu sake sawa.
Yanzu in dai ka saka wanda ba daidai ba ne ba zai nuna maka cewa wannan wanda ka saka ɗin ba zai yi ba saboda ana amfani da irinsa. Sai mu dawo mu sake cewa mu gani. Zan rubuta balaali@gmail 022@gmail.com. Za mu yi sacin. Yana tafiya. Yanzu haka gashi nan abin da ya rubuta mana a nan wajen kuna gani. Wannan forward email address ɗinmu gashi nan ya koma balaali022@gmail.com. Sai ka danna process. Idan muka danna process, direct yanzu email ɗinmu ya canja sunan shi gaba ɗaya koma balaali@gmail.com. Zai ce maka kana buƙatar ka yi verify ne ko kuma yaya. Sai ka zo ka wannan wajen da ya ce verify ɗin nan ko kuma code kake nema. Zai ce maka ka yi verify. Misali za mu yi verify. Mun shiga verified kamar haka. Zai ce zai tura mana code. Idan ya tura mana code za mu gani. Yanzu bari mu je mu cikin email ɗinmu mu gani. Yanzu haka code kawai muke jira. Code bai hau ba. Yanzu ga wurin da suka ce a rubuta zai yi resending. Resend email. Remove address. Sai ka shiga cikin shi. Ga wurin da ya ce ma are you sure want to confirm balaali is your Gmail account? Wannan shine ka tabbatar shine kana so ka tabbatar shine kake so ka maida. Za ka ce okay a wannan wajen misali. Yanzu gashi nan mun ce okay. Direct za su tura mana confirmation code cikin wayarmu. Idan suka tura mana confirmation code da wannan shi za mu je mu yi verify. Yanzu bari mu duba mu gani. Ok, da yake har yanzu ba su turo mana verified code ɗin ba, shi yasa har yanzu bai hau ba. To wannan ita ce hanyar da mutum zai biya canja. Direct yanzu sun turo verified code za su nuna maka. Direct in ka saka shi kawai ka riga ka canja email ɗinka ya koma wannan sunan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe. Mun gode.